Wannan bawan Allah yana cewa ya zan sanya wa Facebook page na bio please. Okay, yanda ake sanya wa Facebook page bio ko kuma mu ce about, wannan takaitaccen bayanin da mutum zai fara yin karo da shi a lokacin da ya zarci shafinka, yana da muhimmanci duk wani ingantaccen shafi ya samar da bio. To ga dai yanda ake sanya bio a Facebook cikin sauki. Bayan ka shigo cikin Facebook ɗinka sai ka shiga cikin profile ɗinka kamar haka. Bayan ya bude maka sai ka taba nan inda aka rubuta edit public details din nan. A nan zaka iya canza profile picture, a nan zaka iya sanya cover photo, sannan ga avatar. Amma mu a nan bio za mu sanya, ga nan inda aka rubuta bio sai ka shiga cikin sa kamar haka. Bayan ya bude maka a nan ne zaka rubuta bayan ka, zaka rubuta about ɗinka kenan, dan takaitaccen bayanin da ya shafi shafin ka. Sai ka dan takaita rubutun ka domin iya harfa 101 ne zaka iya sanyawa a matsayin bio ɗinka. Bayan ka gama rubuta bio ɗinka sai ka danna save. Kun ga gashi nan yanzu bio ɗinmu ta bayyana, gashi nan assalamu alaikum. Domin shiga group ɗinmu ka danna link ɗin da ke bio ɗina. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon ka yi sharing wa sauran al'umma domin su ma su amfana. Sai mun haɗu da ku a next video.